أجيئك والذنوب تنال مني وأخفي في حشا نفسي صراعا وتبطئ دعوتي في حال يسري gulma ainihin watan annamimanci da kuma ainihin wato cin naman mutum a ainihin wato tantarar hausa. Kamar yadda kuka sani mun yi ainihin wato al-ghiba, ta'ariful ghiba, har muka cike ainihin daidai inda za mu tashi haɗarar ghiba, wato haɗarin ainihin wato gulma a cikin al'ummar musulmi, yadda goma take keta ainihin watan al'umma, ta keta ainihin wato society, community, ta haifar da matsaloli wanda mallahu bihi alim. Ta hanyar gulma sai a raba ka tsakaninka da mahaifinka, ta hanyar gulma sai a raba ka tsakaninka da yaran sharonka, kuma ta hanyar gulma sai a raba ka tsakaninka da abokinka, ta hanyar gulma sai a raba ka tsakaninka da malaminka, ta hanyar gulma sai a raba ka duk wanda ke tunanin kuna da ainihin wato kusanci. Shi yasa babi ne wanda ke cewa da za a kulla wannan babin to da babu shakka za a kulla munafici a duniya. Allah ya tsare mu. Inna Allah, lalle Allah subhanahu wa ta'ala, kad nahana 'anil ghiba, ya halimu daga yin ainihin watan gulma, wasa wural muhtab, kuma ya suranta mai yin gulma bi akwai sura da sura mafi muni fi kitabil aziz a cikin littafin shi ainihin watan alƙur'ani. Wa shabbahu bi aksal haywan, kuma ya siffanta shi da dabba mafi muni. Wata dabba kenan a yayin da yake cewa a cikin alƙur'anin sa wala yaghtab ba'dukum ba'da, kada sashin ku su ainihin watan cina mu sashi, kada sashin ku su ainihin wato yi maganar sashi bayan basuna, magana da ke cewa ta ƙarya ne, magana da ke cewa da za ka faɗa idan ya ci ba zai ji daɗi da kunninsa ba. To waɗannan abubuwan sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a yuhibbu ahadukum, shin ɗayan ku zai so an ya'kula lahma akhihi maitan, ya ci naman ɗan uwansa halin kasancewarsa a raye? Kamar ɗan uwanka yana raye ka ɗiba naman sa ka ci. Mai lafiyayyen hankali, mai kyakkyawan tunani zai iya yin haka? Ba zai iya ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fakarihtumu, to lallai yin hakan ba za ku iya ba, za ku kyamaci haka. To kazalik dai ka yi magana mutum bayan bayan kamar ka ci naman dan uwanka ne bayan bayan. Ku duba dan giba, amma haka idan aka zana sai a bata hours, ba maganar seconds ba maganar minutes ba maganar hours ne ake, hours of the day. Kawai ainihin venture into further conversation akan wani ainihin wato daga cikin al'umma, domin ba don komai ba, don a ga cewa ainihin wato a ɓata image ɗinsa, wanda shi ne halin da muke rayuwa a ciki. Allah ya tsare. Malam sai yake cewa, ya ci gaba da kwararru mun ayoyin alƙali cewa taqullaha da aka ji tsoron Allah, inna Allah, lallai Allah tawwabun ala wazn fa'al, mai yawan karɓar tuba ne, rahim, mai ainihin wato rahman. Faƙar shabba al-muhtaru bil kalb, ya siffanta ainihin wato da yin annamimanci da kare. Wal kalb, kuma kare da gani, huwa al-haywan al-wahid, shine ainihin wato wannan dabban da kuka sani, shi kadai allazi ya'kulu lahma akhihi ba'da mauti, wanda shi kadai ne ke iya cin naman dan uwansa bayan mutu. Duk cikin dabbobi ba ne wannan da ya sai shi shirin shi ya kai nan. Falasa, kaga zaki la ya fara, baya aikata ainihin wato irin ɗabi'an kare, cin naman ɗan uwansa bayan mutuwarsa, amma duk cikin dabbobi shi kan ba shi wannan certificate. Wa kazalika zai kai ta kyarkeci, hatta sa'a, hadda shi ma ya shmaizu minha, yana ainihin watan kin ainihin wato waiwayin naman ɗan uwansa a yayin da mutu. Wala ya fada ko baya aikatawa, la ya fada illa kam, ba mai aikata kan sai kawai cikin dabbobi. Shi ma yana cikin dila, yawwa na mata suna shi dila Hausa. Kala ibn Kasir yana cewa rahimahullah, Allah ya daga shi,
inda tafsirin aya a yayin da ya zo tafsirin wannan aya a cikin alkur'ani cikin tafsirin qur'an azim dinsa kun san ibn kasir babban malami ne na yin wato wanda aka yi shi a cikin shoyin karni ina ganin na 7 ne galibin da shekul islam ne ibn taymiya da dai makamantansu yana cewa masallallahu al-ghayra bi akli maitat Allah subhanahu wa ta'ala ya misalta cin naman mutum da cin ainihin watan na yi tsallake na kuma magana imam al-qurtubi ne nake fassara ai kamata ka kuna haza tab'an kamar yadda dai kuke kin cin naman dan uwanku a hali yana da rai fa kai zaka shar'an to kuki hakan a shar'ance fa inna uqubatahu domin lallai uquban yin cin naman mutum ashaddu min haza ya fi wannan tsanani wa haza min tafiyar anha wannan kuma yana daga cikin zabarwa a kan haka sabuwar da kai ka nisance ta wa tahziri min da kuma tsoratarwa da sauna game da barin ka yi wato ka ci naman mutum bayan ko kuma gulma ko tsigumi da makamantansu wa qala imam al-qurtubi yana cewa rahimahullahu ta'ala Allah ya kanshi masallallahu مثل الله الغيبة بأكل الميتة الله سبحانه وتعالى يا سبن تجيبا لجنا موشي لأن الميتة ومما تشير في كنيسة لا يعلم بأكل لحمه في ما صنعت نام الدم سوا كما أن الحي كما أنك سمع لا يعلم بغيبة من اغتابه بايا سنة wanda ya ci namansa baya idan mutum ya gulma ka in ba wani gaya maka ko ai ba za ka yi sani kai dai kawai sai dai ka dinga ganin mutum hata sai ka wuce kuma ya auka cikin mutuncinka Allah ya tsare mu da wannan dabi'a wa qala ibn abbas yana cewa inna ma daraba Allah hasal masal awa yau da ana ta kawo mana maganganun manyan malamai an ayat take kai a cikin sahabbai shine Abdullahi ibn Abbas inna ma daraba Allah hasal masal kawai Allah ya buga wannan misali ne bil ghiba da ainihin wato sai gumi bi annal akla lahm mayyit domin cin naman mutum alhali kasancewar shi mutacce haramun ne mustaqzar kuma abin kyama wa kazal ghibati haka zalika ghiba haramun fi dini wa qabihun fi nufusi haramun ne a cikin addini kuma abin kini a cikin rayuka waɗanda suke da lafiyayyen tunani وقال الصاعدي الإمام الصاعدي من أين تيسير الكريم الرحمن رحمه الله تعالى شبه أكل لحمه ميتا المكروه بالنفوس غاية الكراهة باجتياده شبه يا سبت أكل لحمه جناما ميتا halin kayan santuwansa matacce almakruha wanke idin nufusi ga ainihin wato rayuka gayatul karaha matukar ainihin wato wanke birtiyabi da ainihin wato yi da shi fa kama annakum kaman dai ku takaruna akla lahmi yadda kuka san kuke kin ainihin wato cin namansa wa khususan musamman ma idan kana mayyitan idan ya zama matacce ne faƙi da ruh bai da rayuwa fa kazalika to kama haka ne faltakahu gibata to kamar yin ka san ba za ku iya cin naman dan uwan ku ba idan ya mutu ke kyamar haka to kazalika nisanci iri da mutum bayan shine sabon da malai kasance bi ma'ana faltakahu gibata ku nisanci yi da shi bayan nan tseguminsa da makamantansa wa kullu lahmi hayyan da kuma cin naman sa'ayi wato halin kasancewansa rayi wannan duk dai suna taurihin wannan ayan ne da muka kanto in bayyana wa qala sahibu tafsir muyassir wannan mai tafsirin muyassir yana cewa ko kuma ka ce a tafsir muyassir wala yatakallamu muslim fi giyadi musulmi gada yin magana akan sha'anin musulmi bayan bansa bima ya da abin da yake ki in dai ka san zaka yi magana bayan su to ya zama alkhairi in dai ka san zaka buɗe baki shawari zaka shara ka bita to gara kai domin a yi hikul wahid minkum shin ɗayan ku zai so an ya kula lahama akhihi
ya so ya ci naman ɗan uwansa wa mahi alalin kasantuwar shi matacce ta ba zai so ba. To kazalik ka nisanci da mutum bayan fama dumtu matuƙar ku kasance takaru na zalika kuna kin haka fakari ku bata mutu ku ainihin wato ainihin wato mai yi da shi bayan da an na kada ka lahani domin mutuncin mutum da kuke gani mutunci wallahi kamar naman sa yayin da ka auka ke cin mutuncin mutum to kamar naman sa ainihin aka ba ke ci a rayuwar a halin kasantuwan shi ainihin wato rayuwa. Shi yasa ibn qayyim cikin ainihin wato littafin sanani a al-azkar yake cewa idan da mutum zai zo ya kawo maka magana ya ce wani ya ci nama ka ya ci nama ka bal a'a na yana da al-azkar sunanta ya sunan littafin yana al-azkar ma na al-azkar da shi mutum ni ga yin sunan shi alwabil sai to alwabil sai ba kan askar yayi ta ke dauki ke ibn qayyim yana da wannan littafin asali littafin na malami shi ne da ya buɗe da alkalmar qayyim na shaykhul islam jami'a sai shi ya kafa da littafin mai shi alwabil sai ya fada da littafin. To a wannan littafin malami yake kai to mana yace da mutum zai zo da za a ba shawara ka zalunci mutum sai ta hanyar ashe kudinsa ne ka sata ko kuma wani abu makamantar haka wannan akhazi ne daga cikin hukukansa ka kwato yake cewa za ka iya zuwa ka same shi ka cewa ne na ɗaukar ka ne wani lokaci ka zaba ka gabata mai zai so in yayi maka amma da a ce misali ka je ka same shi ka ce wani bayan baka na yi da kai na ci mutuncin ka na ce wani ka aikata kaza wallahi ce ba lallai ka kula shi ta ɗauka wani ma ce ba lallai ma yi waiwayen ka da ya fi maka ba ya ce don haka su suna ganin gwanda kawai ka je kai ta neman mai gafa a kai domin wallahi kila idan ka bari ya ji da kunninsa abubuwan da ka faɗa da harfa ka maimaita su gaban shi ba lallai alheri ba shi ba ka zo neman gafara ne ba kila ji shi yasa shi ibn qayyim to him wanda ma kawai ka je kai ta yawan salatu kana salati kana tuba ga Allah kana roƙon mu wancan ainihin wato me gafara kana cewa Allah ya gafarta masa kuma kana mai addu'o'i alkhairi in ka je kiyama kaga za a dan abin nan malam kawai aka yi malam kai san ce da mutum ka zauna lafiya for what galibin zukatanmu ne ya lalace saboda ka duba annufus zukata suna ɗauke da ainihin wato kamar yadda ibn jawzi yake faɗa cikin sayyidul khadim abin nan mawdu al-hasad mawdu an-nafs hasana da ke ganin ta wani mawdu'i ne na zuciya wato wani topic of discussion ne na zuciya ko lokacin zuciya da zaka tana rita maka ainihin wato tana halba maka ainihin wato tasashi na hasara to saboda haka kai kuma sai ga alfas din da za su kowa batun gaba da alkhairi ne kowane lokaci wani ai bai iya ba is not qualified matsalan more of us you can make a comment that is not qualified but to some certain areas ina za ka iya comment din na misali karatu ne za a bashi ka san cewa bai kawai ba za ka iya bayyana da cewa wani bai iya amma ya zama nasiya yake amma haka kawai for no reason saboda kawai adawa saboda ka san ma ta kun inda mun min khaliqatin wa in khala ta fa'ala nas tulani duk yadda mutum ya kai ga boye dabi'arsa inda yana da hasara sai ka bayyana to idan ya zama za ka yi nasiha ce kuma ka san kana da matsalar hasara to ka gwada nasiha ne kada ka je kuma wuta hasara ta kai ka keta iyaka yani shi yasa ana son riyadun nafs ka kowane lokaci kana tarbiyyatar da zuciyarka ya za a yi ka dinga koya ma kanka ainihin wato nisanta waɗannan miyagun ɗabi'un da sauransu yana tafiya da ci malam sai ci gaba da cewa fakarihu ribata da haka ku nisanci ainihin wato ku kyamaci ainihin wato
yi da shi bayan da Allah ya kada hu ka lahmi ko domin mutuncinsa kamar namansa ne matakinsa ɗaya da kaci mutuncin shi kamar kaci namansa ne yasa ba washe yana da hikima da ke cewa kaci mutunci na ai kaci naman nake wa khafu Allah bi fi'li ma amara bihi kuma wa khafu Allah ku tsoron Allah bi fi'li ma amara bihi da aikata abin da ya umarni da shi wa tinabu ma na an da nisantan abin da ya hane ku da shi duk ku yaro za ku zauna lafiya wa an haɗa da liba ya ƙulu ta'ala dangane da yi haɗarin ainihin wato annabiwanci da kuma yi da mutum bayan cin namansa Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wailin li kulli humazatin lumaza wailin malamai suna cewa wani kwazazzabo ne wanda yake a cikin wutan jahannama amma malamai suna kawo wani kalma suka ce wannan kalma ce wanda ake fahimta duk sanda mutum aka tabbatar da cewa dai wani zai auka ciki sai a ce mashi wailin lau sun ma wailin lau wato wani ta tabbatar da kulle ga dukkanin lumazata mai zunde lumaza mai kuma ainihin wato nune mai zunde da nune ke kasan akwai zunde akwai nune wani gulman shi da zunde zai yi wani da nune zai yi to duka hausawa waɗannan abubuwan suna fassara shi ne wa in ma ka yi da jiki wa in ma ka yi da ainihin wato a aikace wa in ma ka yi da ainihin wato alfasinka da lafazanka kenan to duka waɗanda suna cikin jimillan abubuwan da ake sa su babin noma babin yi da wani babin ainihin wato annamimanci ai wa'idun wa balin wa shiddatul azab ai wa'id na kun azaba wa ba da zaɗaɗɗen azaba wa shiddatul azab da tsananin azaba liman ga dukkan wanda ya zama ainihin wato goma zatin lumaza ke ya zama yana zunɗe yana kuma nuni malam ke cewa kan wannan aya wai da kulli humazatul lumaza qala ibn kasir wani kasir yana cewa al-humaz bil qawl wanda zai yi da ni kaga nuni ke ko wal lumaz bil fi'l shine zunɗe ke ko shi da aiki kenan zai yi ya yi kyamacin mutum da ya amfani da wani jikinsa ne dai isar da saɓon na ƙasa dangane da wani wanta yin shi ne kawai zai kwaiko ya ce kaga ne ke ta yi kamar nuru ya kwashe mai zunubi ne a banza kai kuma ka ɗiba ladan kasuwa wani kuma a bayan ne look kana ganin shi is a normal thing is like is a comment kawai just to make funny to crack jokes wallahi duk yana cikin babin nan kuma ka ɗigo daga jumillan zunuban shi ka ɗora a kan ka ɗauka daga jumillan ladan ka ɗora ma shi mala akwai haɗari muna yi wani malami ya cewa aka maka lawa da ce mala ala shi ƙala ya ce mani ka san ko me muke so ya ce gada ya zama kai kullum kana masallaci ka sa fagalla na kullum din nan duk kai sannan azumin da duk kana kada ya ce amma a zo gobe kiyama fa wannan da ke zama can babba daga shi sai zuwa yan mata haka dan tabi a wannan ya zai bashi da dikinka ya ce an gada Allah ya samu cikin filisuna ga da mana adam da ne cikin shehu ka san wasu mana ana akwai gayi don ka kyale su wallahi ka zauna layya ko kuma aka maka lamu a to kada ka samu su ba na albani zariya lokacin da suke rayuwa za su je su ga gari su kasuwa su yi fira da su ne su san meye matsalolin su don su jawo da su akan tafarki kai kuma kana cewa nan yan wuce ne ba za su shigo ba kai magana me ba magana masa nasiha wai ba za masa nasiha ba wai kuma shi ya ga yanke cewa a wannan ba za su kafa da siya ba wallahi cikin su wani in ya fahimci addini ko sai ya fi ka wallahi takatsin sa a kwakwa duk da kai da kanka tabbas kaga wanda ka cewa gaskiya ni ba tsammani game da shi amma ka gaskiya ba hujja bane ba ga ina ba hujja bane ba
hadisin mai musulun islamin mari ta kuma la ya ali ba wai daga cikin sanin muhimmancin musuluncin mutum ya bi duk abin da bai dame ta kan bai shafe ni ba yayi rayuwar shi rayuwa na let me alone explain progress let me go in his own way. Allama Usaimin cikin shirin abubuwan da sai yake zai zo kan wannan ayan yake cewa wannan hadisin da yace ba haka fassara da yake cewa al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar mai musulun islamin mari kai kuma ka ce a'a kowa ya taɓa shi bilfi'il yani yazdarin nasa wa yantaqisu bihim yana walakantar da mutane yana toye ainihin wato hukukunsu da darajojinsu yana ɗaukar su mamaki kawai ba wakila ce humazatul lumaza wani fassara ce da'an mai yawan suka dangane da mutuncinsu shi kowane lokaci suka kawai a shari'a shan mata shi da kashi ta ce in dai shan mata ne ni kamar gadon ta ne haka da kanshi zaka daina cewa mai yawan aibata mutane alawazin ne mai fa'al kun san haka ce abin yi zuwa kan alawazin mai fa'al a maktada mizanin sarki yana nuna mubalaga kamar ka ce fulanin miksa mai yawaitawa ne bayan ta yawwa na mai alawazin mai fa'al ka bayan wannan wazani yake zuwa wannan an ka auna shi akan wazanin sauka ka zai maka yawwa kan nan wazanin wanda zai zo amfanin sauka kenan ka zo kan wannan kalmomin da ba su da wasu sai ka yi ijtihadi ka bashi Allah ya kawo mana lafiya wa qala katana Allah ya kawo kuma wannan da ka zo na yau ga tsayuwar da kai da ka zo na wa qala qatara imam qatara yana cewa humazatul lumaza bi lisani da harshen sa zai wa aini da kuma idanunsa wato akwai idanu mai kulle wa ya'kulu luhuman nas yana cin ne naman mutane wa yaqalu alaihim yana suka dangane da su wannan magana tana cikin mutasar sahihi tafsir ibn kasir wa qala imam al-qurtubi yana cewa rahimahullah Allah ya dukan shi humazatul lumaza wato yana kawo ka wujub na fasar wannan aya ne wai lil kulli humazatul lumaza kullun kana kanta ta ko kaga dukkan wannan sai mu shafa idojin malamai akan ta imam al-qurtubi ga kuma fasar da shi humazatul lumaza ce wa huwa alladhi yata'arradu lin nas shine wanda zai dinga bijigo ma mutane hatta ya hamazu wa yalmuzu har sai ya dinga ainihin wato yin zundansu yana ainihin wato ne a kansu wa yana minhu kuma su dinga ainihin wato ya dinga ainihin wato yi masu dariya ta hanyar iskili a bayan bansu wa ya hamiluhum ala tiyadi kowane lokaci ya dinga aukawa a kansu ta bangaren ainihin wato mai yi da su bayan basa wa qala imam sa'id yana cewa rahimahullah Allah ya dace shi alladhi yahmizu an-nasa akwai dai shan fasarori allazi yahmizu an-nasa shine wanda yake yin watan zindan mutane bi fi'li da ayyukansa ko wa yalmizuhum bi qawli ya dinga nunan su da ainihin wato fadan sa falhumaz allazi yu'ibu an-nas falhumaz shine ne wanda ko lokaci ya aibata mutane ko yana alayhi bil ishara ya dinga ne da ishara akan su ta hanyar suka nunan ma wasu suka yake duk za ka ga yawan abu don launi ni da ke bakwai a kan aikin babban masu iya sai ka ga da hannu zai ya dai ga ya tabbatar da ya tauye shi wal fi'l da kuma aiki ko lokaci ya yi suka da magana they talk suna da eloquent of speech sannan kuma suna da abin da suna da me yake da wannan kalmar kai ta ba shi da perfection akan ainihin watan demonstration they demonstrate your walks, your movement, your wealth, duka za su aibata ka ta wannan hanyar. Wallumas, ma da yake cewa allumas ma allazi yu'ibu bi qawli shawi. Wa qala sahih tafsir al-muyassar, mai tafsir al-muyassar yana cewa bu'san wa halaka, bu'san kaico wa halaka ta tabbata da kullum mutane ga dukkanin mai yawan ainihin wato yin da mutum yi da wani
lil muslimina musamman ma musulmai ta'ana fil mu'minina mai yawan suka ainihin wato mutuncin mu'minai yantiqu ala al-ma'ali shi kowane lokaci al'amarin shi ne ainihin wato suka kowane lokaci al'amarin shi ne suka wa yadfinu al-manaqib ko gani ko amma idan ya ji darajojin sai ya binne ta ba zai yi dafa ba sai ya danne shi yasa na daga cikin kun gaje muna karatun bulugul ma'ad ko shakan jani sai muka dauko maganar zadul ma'ad ko ibn qayyim da yake cewa qala sahibu qanun ma wuce sahibu qanun yana cewa shine ibn sina da shi da ainihin watan ibn qayyim a wajen aqida sun sha kuma shi domin shi ibn sina yana da yin wato aqida ta ainihin watan zanadika so a cikin duniya tashi da yake magana akan al'aqida anan sai ya tabbatar da zindiƙancin ainihin wato ibn sina amma kaga da yazo kan fa'idan likitanci sai ya dauko fa'idojin da ke faɗa ne qala sahibu qanun mai littafin ibn qanun da sahibu qanun yana cewa kwaɗo yana da kaza ya kawo fa'idojin da wanda sai cewa ba mu bukatar duk wani fa'ida da baki mai zindigi ba haka al'amarin yake ba idan mutum yana da wani bangaren muhimmanci ka kwashe muhimmancin bangaren bannan su aka zo kai bayani wannan shi ne tabarkin magabata muna ina lisanu kalmi'ad lil'arab ta babu fassara maka shi da za ka fahimta harshen sa kamar ainihin wato mai zane akan mutuncin musulmi ganin da za ta iya tarko sai ne wa an haɗa da giba ya kula nabi sallallahu alaihi wasallam dangane da ainihin wato haɗarin giba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ma'ashar amana bi lisani ya tara ainihin wato waɗanda suka yi imani da harshen su walan yadkhulu al-imanu qalbu amma imani bai shiga cikin zuciyar shi ba la tattabul muslimin gada cina yan uwanku musulmi bayan masu wala tattabi'u awratihim gada ku yadda ku bi diddigin su shine awratihim gada ku yadda ku bi diddigin su ko ga sai kun gano me suke a bayan basu fa innahu man ittaba'a awratihim to bin yanda lamarin ke duk wanda ya bi diddigin mutum musulmi yattabi Allahu awratihim Allah sai ya bi diddigin shi ma wa man yattabi Allahu awratihim kuma duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin wato diddigin sa ko yaftah shine jawabin sharɗin man nan man shari'a ne yaftah Allah ya kunyatar da shi fi baiti har a cikin gidansa kai Allah ka yi wa qala alaihi salatu wassalam ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullum muslim kowane mutum musulmi alal muslim akan dan wani mutum musulmi haramun damu wa maluhu wa irdu damu jininsa wa maluhu da dukiyarsa wa irdu da kuma mutuncinsa haramun ne ga gaishe ta masu to ta wani hanyar da zaka zalunci wani babu wal ard ko wal ard bi kasr al ayn da ka kashi wal ard mutunci ne wa sharaf shine daraja wal karama da karama wasira da kuma tarihi mutum kun bayyana bakar wa qala alaihi salatu wassalam fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum bainakum haram duka dai wannan hadisi ne da aka kawo shi da wani waje lallai dima'akum jinananku wa amwalakum da dukiyoyinku wa a'radakum da kuma mutuncinku bainakum tsakaninku haramun ne taba dukiyar dan wanka musulmi mutuncinsa jininsa ka duba wannan hadisin kadai kaf ya kulle wannan rayuwar ta mu in dai game da dan adam ne in baka taba dukiyar shi ba sai me kuma mutuncinsa ko shi ne yi da shi bayan idan baka taba mutuncinsa ba sai me na uku dukiyarsa baka taba dukiyarsa baka taba mutuncinsa ba baka taba ne ba rayuwarsa ba to ta yaya za ka cutar da wani wannan hadisin kadai ya ishe ya zama kundin ainihin wato doka a ƙasa wanda zai haifar da zaman lafiya ga dukkanin al'umma wannan hadisin kaɗai ka duba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam fatan wanda ya sai ko ya gabatar da wannan ainihin wato ciwon
babu wani ciwon da za ka yi presenting za ta ɗauko ma'anar da wannan hadisin ka ɗaya ɗauko babu shi duk duniya. sai ya ci gaba da cewa ka hurmata yau hukun haza kamar yadda yau take da alfama gare ku fi shaharukun haza a cikin wannan watan nan naku fi baladukun haza a cikin wannan watan naku alhadisi wa hadisi yana so bal ka sani cikin wannan gurin kuma kake bal ka sani annahu inda da mai la yasamu lil muslim islam muslimcin musulmi ba za ta aiki wata kubuta ba wala ya taɓaku lahu kamar imani cikin imaninsa ba za ta tabbatu ba illa idan salimin musulmuna min aza misali sai idan mutane musulmai ɗan uwansa sun kubata daga cutarwar harshensa wa fi zalika ya ƙula nabi sallallahu alaihi wasallam saboda wannan ne mai sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-muslim musliman saliman muslimuna min lisanihi shine wanda mutane ɗan wasu musulmai suka fita daga ainihin wato sharar harshen sa wa yanayi da kuma harshen annansa al'adisi wato hadisi yana da samu ana ci gaba na bari ma ka sani idan hazar tasirin nabawi zuwa ga ka saurara zuwa ga wannan saurantar wanda maki sallallahu alaihi wasallam ya yi shi a tazirin nabawi an anas radiyallahu anhu قال يا شيخ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لما أعرج بي يا عند أكي معراج بي مررت بقوم جئت أكون وصل الأمة لون غريز وقفار وقي قنبا وأنا متانا يا عند أكي معراج بي لما صلى الله عليه وسلم نجت أكون وصل تاني سنة قنبا من حسن نعمة يخمشون وجوههم سنة يقطع بسكوس هذا يا عند أكي معراج بي يملتا wasu duwarmu da kuma kirafansu kirjin nasu chest ɗinsu haka za ka ga mutum yana kwafan kashi wa haku fakultu sai mace da su man haƙula ya jibiri waɗanda su ayi sai ya ce ƙala haƙula yin lazina ya abu da lukuman nasu waɗannan mutane su ne waɗanda a cikin duniya tsaye yi da mutane shi ne aikinsu ba su da wani kasuwancin da ya wuce yi da mutane in ka gita su ce yaushe tuba in ga gita wani ilimi ke gare shi in ka to har nawa yake shi din ma duk kai baka sani ba to sun faɗa abin da ya fi wannan waya kauna fi a haɗe suna aukawa cikin mutuncin mutane ba dare ba magana zai ce a mu zai nuna musu tazanci ko kuma in wajen ustazan ne gida zai ce ba kun kuma yake ba wanda sallama masa da take nan na gama mai shi ta yi magana ya yi magana wallahi dukkan waɗannan abubuwa yi da juna ne kuma wallahi you must work for it you must give accountability a kai Allah ya tsara falmunta kaga mai giba yu'azzim fi qabri ana azabtar da shi ne cikin kabarinsa bai sababin giba saboda yi da mutane ke cikin kabari yana daga cikin khususiyat na kabari na azaba ma'anar suka ce akwai yi da mutum da wasa da tsarki fa ya kuma shi wajen hauru sai dinga kwasar fuskarsa yana yakutan fuskarsa ya asfahani da kumbarsa wanda a cikin hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam aka ce kamar ainihin wa me dalma ko hatta ya sila damu min wajehi har sai jinin ya kwarara har zuwa ga fuskarsa wa fani da bakinsa wa aini da kuma idanunsa wa man khabihi da kan hancinsa ko ta ina kwasar fuskarsa ne ta yi kawai shi kullum aikinsa ke dan ma ka san aljina'u min jinsil amal a duniya ai mutuncin mutane ke ciko so saboda haka da haka bai a mai sakayya kwatankwacin abin da ke basu tunda mutuncin sai ke aukarwa wani ne ya tuba ya daina abin da ke ka auka cikin mutuncin shi kuma bai tuba yana yin aikin a boye ba wanda sani sai Allah ka zo kana ta